Wannan shine kabarin Katagwan wanda ya kai tsawon folwaya guda biyu ko sama da haka, wanda ya rayu a saman dutsen Kagoro, ƙaramar hukumar Ƙaura, kudancin Kaduna, Najeriya. Wannan bidiyo da kuke kallo lokacin da muka kai ziyara ne cikin wannan gari na Kagoro a wani anguwa da ake kira Dusai, domin ganin wannan kabari na Katagwan da kuma ganin wasu wurare da ya yi rayuwa a zamaninsa. Masu tarihin bakan sun bayyana mana cewa Katagwan wani mutum ne wanda aka wayi gari aka tsince shi a saman dutsen Kagoro yana rayuwa ta yankin anguwan Dusai. Katagwan, a yanda suka samu tarihi akan siffansa, mutum ne wanda yake da tsawo kusan mita 60 ko sama da haka, wanda yake daidai da tsawon falwaya guda biyu ko sama da haka, wanda ya rayu shekaru 300 a saman wannan dutse, kuma a nan ya mutu. Kabarinsa yana ƙasan wannan dutse a wannan yanki na anguwan Dusai. Sun ci gaba da faɗi mana cewa shi wannan mutum da ake kira Katagwan ya rayu ne a saman wannan dutse, kuma a nan yake kwana, nan ne muhallin shi. Sun nuna mana cewa rashin kayan aikin hawa saman dutsen nan da sun hau da mu, sun nuna mana inda Katagwan yake kwana da kuma rumbun shi na ije abinci. Sai dai sun kai mu wani wuri da yake zuwa shakatawa. Kamar yadda kuke gani, wannan wuri shine wurin da Katagwan yake zuwa ya sha ruwa, ya kuma shiga cikin wannan kogo da kuke kallo ya zauna ya huta. Yakan sauko daga dutse ya shigo wannan wuri duk lokacin da zai sha ruwa. Da an gan shi a wannan wuri an san cewa ya zo ya sha ruwa ne, saboda ruwan da ke wannan wuri daga ƙarƙashin dutse yake fitowa, ainihin natural spring water ne. Idan ya sauko ya sha, sai ya shiga cikin wannan kogo ya huta. Daga bakin masu tarihin baka sun faɗi mana cewa mutum 300 za su iya shiga cikin wannan kogo inda Katagwan ke shiga ya huta. Suna kiran wannan wuri Udon Katagwan da yarensu, da Hausa kuma Randan Katagwan, wato inda Katagwan ke zuwa shan ruwa. Tarihi ya nuna Katagwan ya rayu a wannan wuri shekara 300, amma bai taɓa kashe kowa ba, bai taɓa cutar da kowa ba. Hasali ma ya rayu ne cikin raba al'umma gardama idan suna rigima, musamman mafarauta na zamanin da. Idan suna rigima akan namun daji da suka harba, sai ya zo ya karɓa ya ba ma wanda ya san cewa shine ya harbi wannan naman daji. Da sauran raba gardama na rigingimu daban-daban, yakan raba mutane rigima, ya ɗauke ɗaya ya kai shi can nesa, ya ɗauke ɗaya ma ya kai shi can nesa, saboda irin girmansa da tsawonsa. A haka ya rayu da al'umma cikin kwanciyar hankali da lumana har ya mutu ya bar wannan duniya. Lokacin da Katagwan ya ji cewa a jikin shi mutuwa ta kusan zuwa mishi, shine ya haƙa wannan dogon kabari da kuke kallo daidai tsawonsa. Da kansa ya haƙa kabarinsa, kuma ya yi amfani da stones, wato dutse. A wancan lokaci babu wani ƙarfe da zai iya amfani ya haƙa, sai ya yi amfani da stone, wato dutse, ya haƙa wannan kabari da yake ciki a yanzu da kuke kallo. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Katagwan daga anguwan Dusai a cikin Kagoro, ƙaramar hukumar Ƙaura, kudancin jihar Kaduna, Najeriya.